lokacin da kake runguma hannunka a kirji kana daukan hannunka daya kana dorawa akan daya da nufin wudu wannan ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata wasu sahabbai sun ruwaito to wannan ya tabbata kenan hadisi ne kuma ya tabbata sunna ce to amma mu sai mu ce mecece shari'a annabi game da dora hannu a kirji sai ya ce shari'a annabi game da dora hannu a kirji ita ce wani lokacin yana dorawa sai ya ainihin danko waɗannan yatsu nashi guda hudu sai ya kuma ratiyo da wannan babban yatsa haka wannan ana kiranta qabdu sannan kuma akwai wudu to shari'a annabi ita ce mu yi wannan ba ruwan mu da cewa ai in an yi wannan jama'a ba su sani ba shi yasa ko ga a makarantar nan muna iya sallar juma'a karfe 8 na safe muna iya yi karfe 10 na safe muna iya yi 9 muna yi 11 muna iya yi karfe 1 muna iya yi karfe 2 muna iya yi karfe 3 wannan ita ce shiriyar annabi da sahabban shi wadanda suke wasu garuruka daga cikin ƴan uwan mu wadanda suke kiran kansu ahli sunna ko ƴan salafiya suna ganin tunda sarakunan gargajiya da gwamnatin Najeriya na tsogalan mu fada akan muna yin sallah karfe 8 to me yasa ba za a daina ba a to ai muka daina mun bar shiriyar mu mun bar addinin mu kenan addinin mu kuma mu ya hukunta mana mu yi yadda annabi yake saboda haka mu a wurin mu rike sallar juma'a ai ta yin ta karfe 1 ko karfe 2 ba za a rinka duban yaya annabi yakan yi ta da sahabbai ba kuskure ne mummunan kuskure dan haka ba ma daukan nasiha akan abin da wasu ke mana nasihar abar kaza ko kaza a'a ya tabbata annabi haka yake eh to haka ne zani wanda kuma dizze neme mu da rikici ya dade be neme mu da rikici ba amma karshe rikicin zai koma akan shi to haka kenan kun ga hakika dole ne mu tsaya mu fayyace wa mutane mecece da'awar mu yaya da'awar take kenan musu albani dake da'awar salafiya anan zaria ba za ka fassara da'awar mu da da'awar wani mai da'awar salafiya anan zaria ba ma ba za ka fassara da'awar mu da da'awar wani mai da'awar salafiya anan Najeriya ko a Saudiya ko a Makka ba a'a sai in ka ji daga gare mu sai in ka gani daga gare mu kenan mu ba kungiya bane ba mu da reshi a wani wuri ba mu da wasu mutane waɗanda za mu ce su ne wakilan mu ko kuma su ne a madadin mu ko makamantan haka